Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake cewa wa idza maritu fa huwa yashfin. Ma'ana idan ne rashin lafiya shine yake warkar da ni. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa li kulli da'in dawa. Ma'ana kowace cuta tana da magani. Bayan haka ina marabtar ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mika San TV, a cikin wannan shiri mai albarka da madubin lafiya. Yau za mu tattauna ne akan wata matsala wacce take damun al'umma, wacce suka rasa yadda za su yi da ita, suka rasa yadda za su yi da kansu da ita. Wannan matsala ita ce matsalar faduwar gaba, wato matsalar fargaba. Ita wannan matsala tana faruwa ne yayin da zuciya take bugawa da sauri-sauri. Akwai abubuwa wanda suke kawo saurin faduwar, saurin bugawar zuciyar, wato wanda yake haifar da ainihin faduwar gaban. Al'adance so da yawa mutane suna gani kamar tsoro shine kawai yake kawo faduwar gaba. A'a, bal a likitance ma, kafin mu alakanta matsalar da tsoro, sai mun binciki sauran dalilai da yake sa a samu matsalar faduwar gaba. Duk da yawancin dalilan suna da alaka da matsalar zuciya, wato matsalar ciwon zuciya. Ita zuciya yanda abin yake shine, a minti ɗaya kusan tana bugawa so bugu ɗari. So idan ya kasance ta buga a ƙasa a cikin minti ɗaya ƙasa da bugawa 60 ko sama da bugawa 60, sai mutum ya fara jin gabansa yana faduwa, gabansa yana yankewa, sai ya ji ras ras ras, sai a ce sammu ne, sai a ce jifa ne, sai a ce sihiri ne. To mai kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a hankali, ku fahimci abubuwan da suke kawo wannan larura da kuma hanyoyi da za a bi wajen magance musu. To daga cikin dalilai da yake sa a samu wannan ciwo, akwai ƙarancin jini a jiki. Idan mutum yana fama da ƙarancin jini a jiki, zai iya jin gabansa ko zai maji kai tsaye, zai ji gabansa yana faduwa ras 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 ras. Sa'annan dalili na biyu, idan mutum ya samu ciwon rashin bacci ko kuma ya kasance bai yi bacci ba isasshe, shi ma zai iya jin gabansa ko zai ji gabansa yana faduwa gab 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 ko ras ras ras. Dalili na uku wanda zai sa gaban mutum shi ma ya ji yana faduwa shine, idan mutum yana fama da zazzabi na jiki, shi ma sai mutum ya ji gabansa yana faduwa ras ras ras. Haka nan, idan mutum yana fama da ciwo na hawan jini, shi ma zai iya jin gabansa yana faduwa ras ras. Dalili na hudu kenan, ina jin wanda muka ambata. So dalili na biyar wanda zai iya sa gaban mutum shi ma ya ringa faduwa ras ras shine, ya kasance idan mutum yana da wani tunani a cikin ransa wanda ya dame sa, to shi ma zai iya jin gabansa yana faduwa ras ras ras. Dalili na shida wanda zai iya sa gaban mutum ya ji yana faduwa ras ras shine, mutum ya kasance yana yin aiki wanda yake gajiyar da shi. Aikin ƙarfi ne, aikin office ne da sauransu. Mutum ya caza ƙwaƙwalwarsa, files ne a gaban table ɗin shi, files da yawa, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, kanshi ya ɗau caji, sai ya ringa jin gaban shi yana faɗuwa ras ras. Sai a ce jifa ne, a ce sammu ne, a ce waye, bayan ko ɗaya babu a cikin abubuwan da mutane suke tsammani. To amma kuma akwai shi ɗin wanda mutane suke tsammani, wato ciwon tsoro. Akwai ciwon tsoro shi ma. Shi ciwon tsoro so da yawa ya fi kama yaya mata, sai ya kasance mace ba ta son ta shiga cikin mutane, ko mutum ya kasance baya so ya shiga cikin mutane, sai mace ya kasance idan saurayi ya zo gabanta sai ta ji gabanta yana faduwa gab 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 gab, sai ta ji ba ta son
lamarin saurayin ba iska bane ba aljanu bane ba wani abu ba duk da cewa akwai na iskar to musamman ga su wa'innan din su suna buƙatar special consultation da special attention so amma a takaice ga magani wanda zan bayar wanda ya shafi masu karancin jini a jiki ko kuma masu jin zazzabi a jiki maganin da zasu samu su amfani da shi shine su samu baure a dafa shi a sa mai karan doki wato mazan kwaila kenan ko siga a sha safe rana dare idan ga yan bauren ne a samu cokali daya a sa a cikin fiye wata guda daya a bar shi ya kone izuwa ga rabin kofi izuwa ga rabin fiye wata sai a sa dama an riga an sa sigan sigan za a iya sa kaman ko a sa zuma kaman cokali biyu insha Allah ya wadatar a sha da safe a kuma yi da rana a sha a kuma yi da daddare a sha insha Allah cikin kwana biyu kai a wannan ranar in har na karancin jini ne in Allah ya yarda zai tafi za a daina jin wannan faduwar gaban ko idan na zazzabi ne insha Allah kana manta a danna subscribing I like and share and comment kar ku manta ga duk mai bukatar magani na duk wata larura wacce take damun sa insha Allah muna bada taimakon shi a wannan center ta muta Mikasan Traditional Medicine and Clinics Mikasan for Health and More